ba masu aiki masu wahala. تسقيها من أين نامية ليس لهم طعام إلا من ربيع لا سمن ولا يغني. Allah ya ce ta sula tana shiga naran wuta hamiya mai kuna. Allah ya ce ta suka ana shayar da ita min ainin daga ido aniya mai tsananin zahi. Allah ya ce laisa lahum da'amun yan wuta ba su abinci illa min rari'in sai daga zazar giwa huwa nau'in min shauk wani iri ne na kaya la ta'ahu dabbatun dabba bata kiwo da shi ne kursihi dan tana da muni kwarai. Allah ya ce ita zazar giwa la yusminu batta sawa ayi mai ayi kyau wala yuguni mai ju'in kuma bata amfani ta kashe yunwa. وجوه يومئذ ناعمة لبئرها راضية في جنة عالية. Yawa Allah yana ce la yuguni min ju'in wujuhun yawma izin wasu hukoki tashin kiyama. Allah ya ce na'ima masu kyau. Allah ya ce lissa ai haga aikin da suka yi a duniya na da'a Rabiya sun yarda da baikon lada a lahira. Allah ya ce fi jannatin cikin aljanna aliya madaukakiya hissan wa ma'anan ji da gani. فيها عين جارية فيها زرد مرفوعة وأكواب موضوعة. Allah ya ce la tusma'u babu ana ji fiha cikin aljanna lagiya ya sassar magana ko zancen banza wanda zai bata rai babu. Allah ya ce fiha cikin aljanna ainun akwai ido na ruwa jariya mai gudu. Allah ya ce fiha cikin aljanna akwai sururun gadaje marfu'a masu ɗaukaka zatan wa kadaran zaci da alkadari wa muhallan da inda suke. Wa akawabin da kwaf an gane ko Allah ya ce mawdu'a wanda aka ajiye su ala hafatil uyun a basa gefen korama mu'adda wanda aka tana da lishurbihim dan shan ina da janna wa namariku Allah ya ce wa namariku akwai matassan kai masafufa abin jerantawa ba'aruha shashen tabi jalbi ba'arin ga gefen shashe yustanu da ilaiha wanda ake dogara hannuwa. Allah ya ce wa zarabiyu yan aljanna suna da kilisai ma basu sa abin shin hudawa me kace ya ce abu darda yana faɗi da malam hasan inna allaha ta'ala yusiru ala ahli an-nar liju'a ya ce yan wuta Allah ne aiko musu wata yunwa hatta ya'dilu indahum ma hum fihi ya ce sai yunwa ta yi daidai da azabar da suke cikin ta wuta fayastagisuna a lokacin nan za su nemi ceto fayugasuna bi radai ya ce za a nemi ba su ceto daga lazar giwa wa huwa zu bustatin ya ce ita kuma makara take in ka ci shaƙe mutum take bar ta wucewa fayugusuna bihi ya ce in sun ci sai ta shaƙe su fayadhkuruna annahum kanu yajuzuna al-busas fi dunya sai suka tuna a duniya in sun shaƙe ruwa suke sha na'am fayatasquna sai su nema a basu ruwa fayadishuhum alf sanatin a bar su da kishirwa tukun shekara 1000 thumma yusquna min aynin aniya ya ce kuma sai a basu ruwa min ainin naniya daga wani ido mai zahi la hani'atin wa la mari'atin ya ce lahani a batta da kyau wala mari a batta kosarwa fa idza adnahu min wujuhihim ya ce idan sun kusatar da wannan ruwan daga huskarsu salakha yuludu wujuhihim ya ce fatar huskarsu sai ta zube wa shawaha ta konasta fa idza wasala butunuhum ya ce in ruwan ya kai cikunansu qada'aha sai ya ciccire yan hanjin fa zalika qawluhu ta'ala wannan shine Allah yake bada labari wa in yastajisu yugasu ya ce in su nemi shayarwa sai a shayar da su bi ma'in da ruwa kalmuhli kamar kwankoni yashmul wujuha mai kone huska wa qawluhu ta'ala inda Allah yake cewa wa suquma an hamim Allah ya ce an shayar da su ruwan zahi faƙaɗa'a am'a hum sai ya ciccire yan hanjinsu in qulta kayfa hasala da'ama huna ya ce in ka ce kaka za a yi magana abinci a nan cikin zadar giwa na'am ma annahu fil haqati qala wala da'amun illa min gislin ba yi ku alhacikin suratul haka an ce basu da abinci sai daga gisilini mugunyar yan wuta ujiba amsa bi anna al-iqaba alwanun ya ce ita hukumar ta yan wuta iri-iri ce wal mu'azzabuna anwa'un wanda ake musu azabar su ma iri-iri ne wa minhum man yakunu da'amuhu zaquma akwai wanda abincinsa a yan wuta itaciyar zakumiya wa minhum man yakunu da'amuhu rari'a akwai wanda abincinsa zadar giwa wa minhum man yakunu da'amuhu al-gislin akwai wanda abincinsa mugunyar yan wuta wa hakaza la yusmin wa la yughni min ya ce duka wannan kowanne a cikinsu bai ya sawa ka yi kiba kuma bai ya maganin yunwa kullum minhum kowanne ɗaya daga cikinsu wal iyazu billahi me kace ya ce wuta mai kuna ya ce wutar da yasa aka ce mata mai kuna
uki da alaiha an hura ta mudda dawila mutuka mai tsawo. Ya zo cikin hadisi ya ce an hura ta an ziga ta shekara 1000 sai da ta koma jajjawur. Aka ce a mala'iku ku ziga ta, suka kara ziga ta shekara 1000 sai da ta koma fara. Uki da alaiha aka kara hura ta kara huruwa shekara 1000 sai da ta yi hata aswada sai da ta zama baka. Hiyar ana muslimatun sauda'u yace yanzu duhu gare ta bai kirin. Wal iyazu billahi. Allah ka mana tsari daga ita. Allah sa ko muryar ta kalmace. Ne kace a karama. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت Je kadai. وإلى الأرض كيف فتحت Allah ya ce a falayan zoro na kafurai ba sa dubi nazar itibarin dubin lura ilal libili ga raƙumma kaifa kuli kakkaka aka halicce su aka hore su ba su kiyawa. Allah ya ce wa ila sama'i ba sa duba sama kai faru fi alƙaƙa aka ɗaukaka ta bar gimshiki ba ta waɗawa. Allah ya ce wa ila jibali su duba dutse kai faru su batkaka aka kafa shi daga ina aka kawo shi. Allah ya ce wa ila lardi su duba ƙasa kai fa su ɗi harƙaƙa aka shimfiɗa ta suwa suka kama. فذكر إنما أنت Yau imana. لست عليهم إيمان. بمسيطر إلا من تولي وكفر yana cewa fa yasta dilluna biha su daidaita da wannan ala qudratin lahi ga yin Allah ta'ala madaukaki wa hadani yatihi da kadaitar shi wa sudratu bil ibl li annaha ashaddu manadatu laha yace an zo musu da raƙun mawarko dan su larabawa sun yi tsananin amfani da raƙumi min gaira ha daga wata dabba. Allah ya ce su da an shinhu da ƙasa a basa huskar ƙasa an shinhu da ƙasa a basa huskar ruwa. Allah ya ce wa annabi fa zakir kai gargadi da su da alqur'ani inna ma anta muzakkir kai mai gargadi kake. Allah ya ce lafta alaihim bi musaidir baka zamanto mai kilastarwa ba aikin ka gargadi. Allah ya ce wanda za a tilasta illa man tawalla sai wanda ya juye daga imani wa kafara ya kafurta da alqur'ani wannan fa yu'azibuhu Allahu al-azaba al-akbara. Allah sai mishi azaba mafi girma ita ce azabar lahira karaman azabar ta duniya ita ce bai katali wal asari da kisa da ribata. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم Allah ya ce inna ilaina lalle na gare mu iyabahum koma wata likai bayan mutuwa. Allah ya ce sun mai inna alaina hisabahum kuma lalle na gare mu sakamakon su la na tarkuhu abadan ba za mu bari ba kowa sai mun sakauta mishi har abada. Me kace? Amin. قال الإمام أبو القاسم Yace Imam Abul Qasim ya ce الجنيدي al-Junaydiyu نعم حجيت سنة من السنين yace na yi hajji wata shekara daga cikin shekaru إلى بيت الله الحرام ya zo a ɗakin Allah na harami. وزيارة النبي عليه Yace dan in ziyarci manzon Allah a Madina mai tsira da amincin Allah sallallahu alaihi بينما wasallam. أنا في طريقي Yace yayin da ni ina cikin hanya إذ سمعت صوتا مزونا yace sai na ji wata murya نعم mahazuna موزونا mahazuna نعم mai bakin ciki mai muryar ran shi a bace. نعم يخرج من كبد محزون Yace muryar tana huta daga wata hanta mai duhu. قال الجنيد فبادرت إلى ذلك الصوت Yace Junaid yace sai na yi gaugawa zuwa muryar in gani menene. أو نعم حتى أوقعني بغلام كالقمر Yace sai na tar da wani yaro mai kyau kamar farin wata. فلما رآني Lokacin da ya gani قال مرحبا بك يا أبا القاسم yace marhaban da kai baban alkasim. قال فتعجبت منه عجبا شديدا Yace na yi mamaki gare shi mamaki mai tsanani ya san na har ya san ɗana. وقلت له حبيبي Na ce mishi masoyina. ومن أعلمك باسمي ولم ترني Yace yaya kai wasanar da kai da sunana alhali ko baka taba gani na ba sai yau. قال التقت روحي وروحك في ملكوتي Yace ai da raina da ranka sun hada a alimul malakut. فعلمني باسمك الذي حنام حي الذي لا يموت Yace wanda ya sanar da ni kai sunanka rayayyen da bai ya mutuwa. نعم ثم قال بالله عليك يا جنيد He yace mana na maka magiya dan Allah kai Junaidu. إذا أنا مت فغسلني وكفني Yace in na mutu fa gastilni wa kafinni. نعم Wanke ni samu da kawai. نعم واطلع على هذه الرابية Yace leka wancan gun. ونادى الصلاة على هذا الغريب Yace kai kiran sallah ga wannan fukaku. يرحمكم الله Allah ya muku jin kai. قال الجنيد ثم إن شاب أريك منه الجدين Yace a lokacin nan sarmayin yace sai na ga goshin shi yayi jibi. واشتد به الأنين Yace sai na ji nishin shi yayi tsanani.
ثم قال بالله عليك يا جنيد ya ce na maka magiya kai junaidu إذا قضيت حجك an ka kare hajinka ورجعت فقصد بغداد ya ce in ka komo je ka bagadada وسأل عن درب زعفران ya ce ka nemi durb نعم durb زعفران eh? نعم درب زعفران ka nemi gada ta zafara ne وسأل عن والدتي وعن ولدي ya ce unguwa ce ka tambayi ma'aihina ka a tambayi uwata وقل لهما إن الغريب يقرئكم السلام ka ce musu ɗansa bayyanan yana gaida su ثم شهيك شهيكة a lokacin nan sai na ji yayi lumfashi فمات رحمه الله sai ya ɗauke lumfashi ya mutu Allah masa jin kai فتأسفت عليه أسفا شديدا ya ce sai na yi bakin ciki bisa mutuwar shi bakin ciki mai tsanani ثم غسلته وكفنته sun magasartuhu wa kafantuhu نعم ya ce sai na mishi wanka na sa masa likkafa ne وطلعت على الرابية ya ce sai na leƙa bisa tudun نعم نعم كما قال yadda ya ce وناديت الصلاة على الغريب ya ce sai na yi kiran sallah ga fakakke قال الجنيد وإذا بجماعة ya ce da na yi wannan kiran sallah sai ga jama'a sun taho من كل فج عميق daga kowane hanya mai tsawo كأنهم بدور ya ce ka ce watanni ne kowanne mai kyau فصلينا عليه ودفناه da ni da su muka mishi sallah muka binne shi وانصرفت متحسرا عليه na kuma ina asara ya mutu فلما قضيت حجي رجعت إليه lokacin da na kare hajji na sai na komo bagadada ثم سألت عن ذلك الدرر sai na tambayi wannan gadar da yake hudi durbin zafara نعم فرشرت إليه ya ce sai na yi cigiya نعم فلما دخلت الدرر lokacin da na shiga gurin نظرت فإذا بسبيان يلعبون sai na duba na ga yara suna wasa نعم في زكاكي a cikin titina فنهد بينهم نعم بينهم غلام صغير السن ya ce sai na ga wani yaro tsakankanin su karami ya hi su kankanta ya zabura نعم حسن الوجه mai kyan huska فصيح اللسان mai harshe da fasaha فقال يا أبا القاسم ya ce kai baban alkasun لعلك جئت تخبرني بموت أبي yana yiwuwa ka zo da ka bani labari bi mauta aki ko ku abi أبي نعم da mutuwar babana قال جنيد فتعجبت من كلامه junaidu ya ce sai na yi mamaki daga zancen yara على صغر سنه ga shi dan karami ومكاشفته ga yayewa kuma Allah ya bashi kashafi ya san abin da bai faru ba tun kan a bayyana نعم ثم سلم علي وأخذ بيدي ya ce sai mun sallama ya kama hannuna وأتى إلى باب دار ya zo da ni kofar wani gida وطرق الباب ya kwankwasa kofa فخرجت لي أجوز ya ce sai wata tsohuwa ta fito mu عليها سيم الخير ya ce tana da alamar mutanen kirki والصلاة da inganci نعم فسلمت علي sai ta ce min salamu alaikum وهي باكية القلب tana kuka حزينة القلب zuciyarta da duhu ثم قالت يا جنيد ta ce kai junaidu ka ji duk inda je sun san shi ya shiga tsakar waliyai نعم أين مات ولدي ta ce a ina ne dan nauyin mutu tun kan ya haɗe نعم قرة عيني farin cikin idona فلعله مات بعرفة tana cewa ko amma a arfa ya mutu فقلت لها لا na ce mata a فقالت لعله مات بمنى ta ce yana yiwa amu ne ya mutu فقلت لها لا na ce mata a فقالت لعله ta بالمزدلفة ce yana yiwa a muzdalifa ya mutu فقلت لها لا na ce mata a فقالت لعله مات ta بالبادية ce yana yiwa mutuwa ya ƙauye تحت شجرة غيلان karkashin itatuwa ta gila فقلت لها نعم na ce kwarai ku anan ne قال فصاحت صيحة a عزيمة lokacin nan sai ta yi wata kururuwa mai tsanani وقالت وولداه ta ce kai can ɗana لا إلى بيته نعم لا إلى بيته أوصله ta ce ba a gida ba yake balle in sadu da shi ولا ما أنا تركه in ta ce kuma ba ni na bar shi ba ثم شهقت شهيقة ta ce sai na ji ta ɗauke lumfashi نعم فارقت روحها حسوس ita ma ranta sai ya fita قال الجنيد فنظر الغلام إلى السماء وقال ya ce sai na yaron wannan karami na ga ya kalli sama sai ya ce إلهي وسيدي ومولاي ya ce ubangiji na shugabana majibicin al'amari na لا ماء أبي أخذتني ya ce ba tare da ubana ba ka amshi raina ولا ماء جدتي خلفتني ya ce kuma baka bar na ba da kakata ta rike ni اللهم بهما ألهكني ya ce Allah ni ma haɗa ni da su ma ثم شهيك شهيدة ya ce sai na ji ya ɗauke lumfashi ومات رحمكم الله ya mutu Allah ya masa rahama baki daya gawa uku kenan me kace
wali yake nan وروي عن النبي عليه الصلاة والسلام yau da sun yi addu'a sau ɗaya sai Allah ya karba yau gaskiya gare su mu sai ka daɗe kada har tarzi ya cire ba gaskiya yau ba gaskiya ka rika amsar raka'a kana binciken ismul azam yau kai ne asgaru yau ai sagiru sai ya gamu da azam yake karhi mana sai an yi bincike wanda ya istiqama kowane ismi abin shi ismul azam ne amma wanda yake bai yi ba istiqama dole sai ya dage ya yi tambaya ya yi kama gurin malamai kwarai an sa shi hanya kana ya samu mustajaba kwarai kwarai gare mu Allah shirya mu me kace وروي عن النبي عليه الصلاة والسلام yace an yi ruwaya ga annabi mai tsiran Allah da aminci annabi ya ce من تهاون بالصلاة مع الجماعة yace wanda ya wulakanta sallah tare da liman عاقبه الله تعالى بإثنى عشر بلية yace Allah zai jarrabe shi da ukuba 12 ثلاثة في الدنيا uku a duniya وثلاثة عند الموت uku wurin mutuwa وثلاثة في القبر uku a kabari وثلاثة يوم القيامة uku a wurin tashin kiyama أما الثلاثة التي في الدنيا yace ukuba uku ta duniya wadda za ta samu wanda bai san sallah da liman فالأولى يرفع الله بركة yau من كسبه yace sana'a shi Allah zai dauke albarka ko me yayi sai kaga ya lalace abin bai albarka والثانية يرفع منه نور الصالحين yace Allah zai tube mishi hasken managartan bayi kowa in yi ganshi sai ya ji bai ya san shi والثالثة يكون مبغورا fi qulubil في قلوب المؤمنين yace na uku kuma Allah zai sa fushi da shi a zuciyar mutane وأما التي عند الموت yace amma waccan masiba ta gurin mutuwa فالأولى يضرب روحه ya karu ya karu kubaru ruhu huwa da sha هو أتشاد yace za a amshi ran shi yana da kishirwa ولو شرب ماء الأنهار idan za a sha zulu da shi ruwan koramu والثانية yau يشتد عليه النزع روحه yace ta biyu za a tsananta mishi hutar rai والثالثة ta uku يخاف عليه من زوال الإيمان yace ana tsoron imani ya bar shi نعوذ بالله تعالى Allah mana tsari madaukaki أما التي في القبر yace amma musibar shi ta kabari فالأولى يريق عليه السؤال yace za a tsananta mishi tambaya منكر ونكير ta munkar da nakiru والثانية ta biyu تشتد عليه ظلمة القبر yace duhun kabari zai mishi tsanani والثالثة يضيق ta uku yace kabarin shi zai yi kunci حتى تندم أضلاعه hatta ta dal'in تندم أضلاعه yawwa har sai kashin hakarkarin shi na dama ya hada da na hagu وأما التي في يوم القيامة yace amma musibar da take ranar tashin alkiyama فالأولى يشتد عليه حسابه yace ta farko za a tsananta mishi hisabi والثانية ta biyu يضرب عليه ربه Allah zai masa hushi والثالثة ta uku يعاقبه الله Allah zai mishi ukuba da wuta نعوذ بالله wal iyazu billahi ta'ala الحمد لله wal iyazu billahi amin an almajiri an amso ga an amso ga fahad dan atiya an amso ga ana mai tsiran Allah an zo da wani yaro ya shaba ko shabba ya zama sarmayi an kuka ce shaba ya yi hurhura shabba kuma yawwa shawwaba ko ya garwaya shaba ya zama sarmayi walam ya takallan biyi ba magana tun da yake sai ya ce ce marar magana ni wane ne ya ce kai ne man aikin Allah sallallahu alaihi an amsa ka ji mu'jiza ko bai taɓa ba zance sai ya buɗe zance da ikirari da risala ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam asu daraja kenan na san daman dan yayi haka aka rike baki a nuna musu annabi ne me kace ya ce wata mace ta zo gurin annabi da ɗanta ta ce ya rasulallah ɗan nan nau mahaukaci ne ta ce bai ya zamnawa a gidan mai ci abincin sahe ko na dare sai annabi ya shahi kirjin ya ce sai ya koma gehi sai wani abu ya huta daga jikin shi kalmi jauri jamuri ko jauri yawwa jarwi
kaman kwikwiyo jarwi kwikwiyo yau al-aswad baki usiba yawm uhud ainu qatadata yace ranar yakin uhud an hudda idan wani sahabi hatta waqat ala wajhihi yace sai da ta zo a kumce tana reto jijiyarta ta rike fa usiya bihi ila nabi alaihi aka zo da shi gurin annabi ido zarairai qala ya rasulullah yace manzon Allah inna li imra'atan yace ina da mata uhibbuha santa nake wa akhsha in ra'aitani takazarani yace ina tsoro ta ganni ido haka take ni akhadha ya rasulullah yace annabi kama idan nan fa akhadha bi yadi sai annabi ya kama idan da hannu raddaha ila ya maida ta inda ta fito qala sai yace allahumma akasuhu jamala Allah ruhun kanat ahsana aini sai ta zamanto idan ta hi mai waccan lahiya ta hi wadda ba ta ba kyau mu'jiza kenan da annabi ya maida idan ya mata addu'a sai ta hi ta hi waccan kyau kamar an wanke ta kenan Allah ka ba mu albarkashi ka sani anna allah ta'ala Allah madaukaki kad hasa nabiyuna muhammadin sallallahu alaihi wasallam ya keɓance annabin mu mai tsiran Allah da aminci bi ashiya'a da abubuwa lam yuqara li nabiyyin qawluhu ya ce ba a bai wani annabi ba ita kan a zo gare shi ma kusa nabiyyun bi shay'in ya ce ba a keɓance ba wani abu da wata daraja daga cikin annabawa illa wa qad kana li sayyidina muhammadin sallallahu alaihi ya ce sai an bai annabi kuma kwatamcin abu wa innahu shi annabi utiya jawami'ul kalim an ba shi tattarar magana duka kana nabiyyuna ya zamanto annabin namu wa adamu bayna ruhi wal jasad ya ce iya annabi tun annabi adam yana tsakankanin rai da jiki ghayruhu min al anbiya'i amma wani shi daga cikin annabawa lam yakun nabiyyan illa fi halin nubuwwati bai zamanto ba annaba sai da suka so sauran annabawa sai da suka shekara 40 wa zamanin risalati da lokacin manzanci ولما ما أوتي هذه المنزلة ولما أوتي هذه المنزلة lokacin da aka bai annabi wannan matsayin علمنا أنه صلى الله عليه وسلم sai muka sani shi mai tsirin Allah da aminci الممد لكل إنسان shine mai bada albarka ga kowane mutum كامل cikakke مبعوث abin aike ويرحم الله شرف الدين Allah yana yin jin kai ga daukakar addini البوسرية نعم البوسرية حيث قال ya kamar yadda albusar yake faɗi lokacin da yake cewa كل أي fa أتى kullu ayin ata rasulul kiram biha fa inna ma tasallat min nurihi bihim kamar yadda albusar yake faɗi cikin alburda ba yace wa kullu ayin dukkan wata mu'jiza a taro su da kirami biha wanda ma'aikan Allah masu girma suka zo da ita yace fa inna ma tasa da bihimu da su min nurihi daga hasken annabi duk wani ba annabi mai wata mu'jiza hasken annabi ne a takaice kenan me kace فإنه شمس الفضل هو fa innahu shamsu faralun hum kawakiba yuzhirna anwar halin nas fi zulmi yace fa innahu shi annabi shamsu faralin rana ne ta fifiko yace hum annabawa su ka kawakiba hatim rarin ranan ne yuzhirna anwaraha suna bayyana hasken linnasi ga mutane fi zulmi a cikin duhai yace kun gane duk timraran da kaga ya haske a yanzu ba hasken shi bane na rana ne ya karbo shi ganin ta yake yi shi karau ne kaman gilas ne kuma babu ampul a ciki kaga bai da haske na kanshi sai in ya halkello na haske kuma ya kyalla in ce an gane to haka sauran annabawa suke kowane ba annabi bai wani haske hasken annabi ne ya ara mala'iku da kansu da aka sai su yi sujada su gaida annabi adam إن الملائكة su mala'iku أمروا بالسجود an ce su duka ne su yi gaisuwa لأجل dan أن نور محمد صلى الله عليه وسلم hasken annabi muhammadu a lokacin nan yana tare da Allah قال إمام السهل بن محمد masahalu bin muhammadu ya ce هذا تشريف الذي شرفه الله تعالى ya ce wannan ɗaukakawa ce da annabi ya girma da Allah ya girmama da ita ga muhammadu sallallahu alaihi wasallam بقوله dan haɗarsa إن الله وملائكته ya ce Allah da mala'ikunsa يصلون على النبي salati suke ga annabi ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi ku da kuka ba da gaskiya kuwa annabi salati wa sallimu taslima ku sallama da aminci كم وجمع من تشريف آدم بأمر الملائكة yo ayan kun lura wannan ayar ta yi cutar da mala'iku ga annabi adam aka ce mala'iku sun duka sun gaida adam ko kuma da mala'ikun da kansu suna wa annabi salati kuma Allah ya kira masu imani ya ce kuma ku yi ko
inna allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi sai kuma yace ya ayyuhal ladina sallu alaihi wa sallimu taslima. to wannan ayar wannan a jama'u wa a ammu ta tattara girman daraja gaba daya. kun sani dai abinda aka ce Allah ya ne kuma mala'iku su ne kuma Allah ya kira ya ce mi to namu mi zai kara kenan. Allah da kanshi yayi mala'iku sun yi kuma aka ce mi kenan anan nuna mana darajar annabi ne ake ba ana nihin ba salatin namu zai yi wani abu. in mun wa annabi salati mu ne zamu karu kawai shi annabi ta darajar shi cikakka ce a gurin Allah. da aka ce mu mushi salati a bamu lada dan a nuna mana iya da al'umma a gun Allah. in ce ku gane yawwa me kace ya ce amma kaga ya annaba adam Allah ya ce wa allama adam lasma a kullaha suma arabahum alal mala'ikati qala anbi'uni bi asma'i haula in kuntum sadiqin. ya ce to in ka lura da wannan aya Allah ya ce ya sanar da annaba adam sunan komi da illa da ta sa aka keri komi da abin da yasa za a yi komi. a takaice in ce muku ilimin kimiyya annabi adam ya san kowane karhe da aka kera da Allah ya halicci karhen da abin da za a yi da karhen kuma dukkan wani abin sana'a da za a yi tun daga gizago tun daga hantsaki kai har zuwa bam a tunik. ya ce to kowane annabi Allah ya sanar da annabi adam asma a kullaha sunan komi baki daya. da ya halicci wannan abubuwan sun ma'arabahum alal mala'ikata sai ya nuna wa mala'iku su tunda kun ce ku ne manya kuna cewa lan ya kalika rabbuna kalkan akramu alaihi minna wala alama kuna cewa ubangiji mu bayya halittar wata halitta mafi karamci gurin shi daga mu ko mafi sani. yace to an bi'uni bi asma'i haula in kuntum sadiqin. yace to wannan abubuwan da na halitta na duniya gaba ɗaya tun daga liddan miya abin da yayi sama yace ku gaya mun sunan su kuma me za a yi da su. yau sai ba sa sani ba yau su ba sa ci ba sa sha ba sa noma ba sa kiwo. ku duba kayan karhunan nan da duniya a gwadala kaɗai abu nawa za a samu kun san da yawa ko to kaga in an je makera fa in an je masaka fa in an je makaranta fa in an je gona a takaice kenan to in an shiga laboratuwar fa to kun gani to annaba adam duka ya san su. ya ce mala'iku to wannan menene suka ce ba mu sani ba. ya ce to wanda ya san wannan shine macancanci da a mishi limanci kuma a bashi girma. dan shi zai hudu komi ya hudu sunan shi kuma ya hudu abin da za a yi da shi kuma an yi abin ya ce kuma amfanin shi kaza to shine malam. saboda haka ku duka ku gaida shi. mala'iku gaba ɗaya fasajadu illa iblisa a bawa takabar suka duka suka gaida shi sai iblis ya yi girman kai. suna duke shekara 500 a watan waya. wakana sai ya zama to minal kafirin daga cikin kafurai saboda ya dukawa ya girma mai daraja. an gane ko me kace ya ce ma'aiki mai tsiran Allah da amincin Allah ya ce ya ce an masalta min al'umma ta cikin ruwa da laka. ya ce an sanar da ni sunan komai duka yadda aka sanar da annaba adam duka. amma idrisu Allah ya yarda da shi Allah ya ɗaukaka shi guri maɗaukaki inda Allah ya ce wa rafa'anahu makanan aliya. ya ce an baiwa annabi wata daraja ta gurin Isra'i da Mi'raji. ya ce sai aka ɗauka kashi wani guri inda al'arshi yake ba a taɓa ɗaukaka wani makaruki gurin tun da ake. amma Nuhu alaihi salam Allah ya tsirar da shi da wanda ke tare da shi aka tsirar da shi daga juyar ƙasa. ya ce an bai shugaban ma annabi Muhammadu ya ce al'ummar annabi kaga ba a hallaka su ba da azaba daga sama. Allah yana cewa Allah bai yawa mutane azaba kana ciki ai kai annabin rahama ne. Allah ya ce ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah ya ce ai ba mu aiko ka sai dan jin kai ga talika. in an ce taliki ku da musulmi da kafiri kowa ya shigo duk taliki ne. ya ce kana nan annabi ba a azaba. Allah ya wa annabi Nuhu karamci da ya rike masa jirginsa na ruwa a bisa ruwa. ya ce an aika tawa manzan Allah
jirgin da yake wannan وروي an yi ruwaya أنه صلى الله عليه وسلم annabi mai tsiran Allah da aminci كان على شاف الماء yana gefen ruwa وقعد إكرمة بن أبي جهل sai ikir mata dan abi jahil ya tsaya فقال sai ya ce إن كنت صادقا in kai mai gaskiya ne فادع ذلك الحجر ikiran wancan dutsen الذي في جانب الآخر wanda yake gehen ruwa daga baya فليسبح yayi hutu نعم ولا يغرق kal ya nutse نعم فأشار إليه عليه الصلاة sai annabi ya nuna ya dutsen da yatsa فانفلق الحجر sai dutsen ya cire من مكانه daga wurin shi وسبح yayi hutu حتى صار بين يديه sai da ya zo gaban da manzon Allah sai ya yi tsaye وشهد له بالرسالة ya ce na shaida kai Allah ya aiko ka Muhammadu صلى الله عليه وسلم فقال النبي صلى الله عليه sai annabi tsira Allah da aminci ya ce وسلم يكفيك هذا ya ce ya isa wannan ka san Allah ya aiko ni فقال sai ya ce لا يرجع إلى ya ce a sai na ga ya koma inda ya taso وأما إبراهيم الخليل amma Ibrahimu badaɗin Allah عليه السلام Allah ya yarda da shi كانت عليه نار نمرود ya ce an maida mishi wuta ta namuru dubbar dan wasalama وهي سيدنا محمد ya ce an bai annabi Muhammadu wata mu'ujiza mai muƙabala da wannan فاء النار الحرب ya ce kashe wutar yaƙi وناهيك بالنار حدبها سيوف ya ce ya isa maka da wuta makamashinta takobi وحجها الهتوف وحجها الهتوف ya ce wa hutufu ba wa wahajaha bakinta alhutufu mutuwa وموكدها الحسد ya ce makunnicinta kuma hassada ومطالبها الروم ya ce abin da take nema kuma rai والجسد da jiki على الله تعالى Allah maɗaukaki ya ce كلما أوقع ya ce ko أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنهل به الوقت وتنفرج به الكرب وتقرى به الهوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه وسلم أما بعد إن تصيدون ولا تلوون على أحد والرسول يدعوكم في أخراكم فأصابكم غما بغم لكي لا تحزنوا على ما فاتكم ولا ما أصابكم وما هو كبير بما تعملون Allah ya ce iri yayin da tus'iduna ai fasaran tab'aduna kuke nisan da fil ardi a cikin ƙasa haribi na kuna masu gujewa da bala'in ya kai bala'i sai ga sahabbai kowa ya juya ya fita da gudu aka bar annabi shi kadai wala tal'una tu'rijuna ai la tuqimuna ma ahadin ba ku tsaya tare da kuwa bal kullu wahidin zaibun ala hiddatin kowane mutum ya rance na kai kullum tafiyar kuma da ake wai ba a gudu gaba ɗaya ba kowa inda ya sa gabansa nan yake guduwa an ban zama mai yin gabar ya yi gabar mai yin yamma ya yi yamma mai kudu ya yi kudu na arewa ya yi arewa wai ba cewa za ka wani zo mu gudu tare ba lamarin ya ɓaci to yi ne kowa inda ya sa gaba nan ya dosa ana cikin haka kuma kakamare sun kewaye annabi war rasulu ya dukun annabi yana cewa ku zo fa gane nan ku zo fa gane nan fi ukurakum cikin wasu jama'a min waraikum yaqulu ilayya ibadullah bayin Allah ku zo gane ku zo guri na fa shine ya dukun kenan yunadi walam yabqa ma'ahu ba wanda ya rabu tare da annabi illa izna ahira rajulun mutun sha'bi ne rak suka tsaya wakila wani kaulin samaniya da ahira rajulan mutum 18 ne
wakila wani kaulan lam yabqa ma'ahu illa dalatu ka an ce ba kowa dalatu bin ubaidillah shi kadai ne tsaya da annabi an ya sarihi dalatu yana hagun din annabi wa jibril an yaminihi malaika jibril yana daman annabi dalatu bin ubaidillah yana hagun din annabi amma kowa babu ya tafi su sayyidina ali ne su sayyidina abubakar ne umar ne usman ne babu masifa inda ka zama sama zai faɗo ma fan yaƙi ya kai yaƙi haka za ka ji in sama ya yanko zai faɗo ya za ka ji to Allah duniyar kamar sama ne zai faɗo maka tashin hankali akwai irin na yaƙi ƙaran takobin wannan ya fi ci da ƙari haka za ka ji shi sai da lati bin ubaidillah yana hagun ɗin annabi jibril yana daman annabi su birak a wani ruwaya wa jama'a bainal aqwali amma malamai sun hada tsakanin kaulolin bi anna zalika bi hasabi iktilaf al-awqati gurgudan sabanin lokacin hina hada bihil kufar yayin da dai gafaran suka kewaye annabin dai ba kowa amma wani yanayin wasu suna nan amma dai lokacin da aka kewaye annabi suka yi wa annabi kawanya lokacin dai daga talhadu sai jibril sauran kaulanin kuma sauran gurare ko zai iya zama da mutum hudun su abubakar su umar su usman su ali sauran da jaruman annabi mutum 12 ko suna nan ko 18 to amma dai hakikanin lokacin dai ba kowa saboda sabani yanayin wuraren ina fata kun fahimta annabi yana kira fa asabakum lokacin da al'amarin ya fara ka dawo gurin annabi fa asabakum gami da za ku gama kowane sahabin ka gani bakin ciki malamai me yasa ma muka gudu a gudu a bar annabi